ita daɗin duniya ka san sai mai iya juriya. Ita daɗin duniya sai dai in ka cire fariya. Ita daɗin duniya sai mai barci da ido ɗaya. Ita daɗin duniya sai mai kwazo da dawainiya. Yau tana hannunka gobe tana hannun wani. Yau ina manzanni masu tsawon zamani, sun yi basu da rauni, sun rike rabbani, shekarunsu da tsauni har 1000 da dubanni, wasu 100 da dubanni, wasu 100 ba kwarne. Yau ina suke duniya sun mutu ba su a duniya. Husaini yan kaciya ni na tsorata da duniya. Ciwuka sun kewaye duniya, sace-sace dukka duniya, gulma duk ya cike duniya, zub da jini dukka duniya, mutuwa a dakika duk daya. Wayo ni Allah duniya, manzo na ya faɗi gaskiya, ya ce can ƙarshen duniya rikita za su baibaya. Za ku ga ɗa ba shi da tarbiya, zai juya iyaye bai daya, tamkar masa a tukunya. Na yi kuka yau da idaniya sabida musibin duniya. Wayo ni Allah duniya, gyara mu Allah duniya, shirya mana Allah duniya. Wayo ni Allah, gyara mu ka shirya bai daya. In kai haƙuri to za ka ci riban duniya. Ku kula da amana in an baka ga yau juriya. In ka yi biyayya ka iyaye za ka yi dariya. Da abokan gaskiya su za ka rike su da gaskiya. In an maka sharri sai ka yi alkhairi kajiya. In an maka kairi kai ma kai ninkin ninkiya. Yau ina mamana, yau ina babana, har da kakannina ba su nan a gabana. Rabbana gatana na riko kukana, a yafe duk zunubaina, a kankare laifina, albarkacin manzona da a gurin tabina. Sannan ka saka har da duk al'umman duniya. Husaini yan kace ne nake muku gargadi mu kula da duniya. Allah ya samu dace, amin.